wannan ita ce fuskar gida kamar yadda kuke gani ga makotansa Allah ya yi masha Allah tabarakallah shi kuma tarazu a can ga public toilet sai kuma mashiga da faffalo na bangon toilet toilet din akwai ruwan famfo an ga shaya na kunna suna da famfo karfi kitchen saman sa dake ne da dora tanki nan daki nan dakuna biyu da toilet a tsakiya ga su da toilet din ruwa ko ina nan ga daki babba nan ga daki a gurguje nan ga cikon na uku ya zama uku da falo kenan shi kuma stucco ne fentin mai tsada